Wata ina zuwa haka nan ki dukkin furgice. Wallahi ba lafiya ba kawata ragona aka sace mu. Ragon ki kuma? Wallahi. Ai wannan abu ma ba abin daga hankali bane, me ne tashin hankalinki? Kina da ni a garin nan abadan Allah. Baki san ina da wani ashakakken boka da kike ji in gaya miki, za mu je wajen mu je duk abin da ma zai faru ya faru a can na je in gaya miki aka mallake min mijina. Biki ga sifanta ma nake ina shiga ina fita ba dan hana shi ya min kishiya, uwarsa ma kanta in kare miki zance sai abin da nace shi za a yi mata. Shikenan kawata shi yasa nake son ki. Zo mu je yanzu nan gaya miki duk inda ragon ki ya fi shiga za a fito miki da shi. Shi yasa nake ji da ke kawata. Yawwa zo mu je yanzu mu sauri mu tarar da shi. Boka, magana ta domin Allah, wannan aminiya ta ce bani da wanda ya fita. Ta shiga matsala aka sace mata ragonta. Dakata, wa ya faɗa miki ana gaya min? Ai duk wanda ya kawo aiki gurina ni baya faɗa min, ni nake faɗe da kaina. Aljani Ifriti zai gaya min ne, ko ba haka ba? Don haka da gai sai wanda ke ƙara kawo aiki kake ƙara faɗa min, ni zan faɗa da kaina. Ba dai rago aka sace mata ba? Siriri fari dogo. Shine. Dogo. Shine. Kwarai da gaske. To shi kenan ai kin san me doka ai. Ana dan ba da wasu yan anine a dan siyo aljanu jini. Dan Allah buka ka taimaka min ka wani ta faɗa min kana taimako. To ita bata faɗa miki doka ta bane, ai sai an fara lale mun sannan nake aiki. Ai na san dokar ka dama to boka. Kawata lalo kuɗin shi ki bashi yanzu ya dubo mana wanda ya sace mana rago. Yo wannan kuɗin ai ba su kai ko a taimaka ko kuɗin ragona na siya bai kai haka ba, na bada kuma kuɗin da ya fi haka akan a nemo min ragona. A taimaka dan Allah, jiya na siye shi wallahi. Hakan ma mutumin da aka yi wa sata kana kallo a duba dai lamarin ko? Ko ka yanzu a gano barawo rago? Ya kike hanzari ne, ki bari a duba mana. Ba ai ke riki san wani abu ba. To aiki wannan kawar taki ita ta sace ragon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawata. Da muke mace amana ce ban sani ba. Kar ki yadda da shi. Makaryaci ne, ni za ka yi wa haka? Ki sace min rago ki ta kan ne yadda da shi makaryaci ne? Ki san dai ba zan sace miki ragon ki ba, ki duba lamarin nan. Hasara kike da ni daman ban sani ba. Ai dama tun da kika zo na ganki gaba ɗaya wata kala kawai na san ke ce barauniyas. Ni ba ni na faɗa ba, kwari aljanu su ne suka faɗa. Wannan magana haka take. Inna lillahi wa inna ilaihi. Magana ta domin Allah, boka ka kawo kuɗin nan, ba mu kuɗin mu kawai. Gaskiya ka ba mu kuɗin mu tafi, mun fasa aikin, ba mu kuɗin mu. In baki kuɗi? Gaskiya ba mu kuɗin mu tafi. Ni ita ba ta yi miki bayani in aka zo aka kawo aiki guri na ba na bada kuɗi ba? Kinga idan ba ku kawo wannan a gurin nan billahi zan iya sa aljanu a cikin kokon na akalla sun kai miliyan 8,888. Yanzu kawai gobe ka kawo kuɗin nan, ko ba haka bai ba mu kuɗin mu. Billahi zai idan muku tayi kun ban guri ba wallahi sai na sa aljanu sun tsotse muku. Ayo.